Assalamu alaikum. Wa alaikum salam baba. Dan Sokoto an wuni lahiya. Lahiya lau baba wallahi ya gida. Lahiya dumi wallahi ya Lagos. Baba Lagos alhamdulillah. Masha Allah. Baba nace don Allah dan Annabi naji sanarwar canjin kuɗin da aka sa kuma an sa wa'adin da lokacin da za a bar amsa kuɗi don Allah dan Annabi baba. Ko miliyan biyar na nan cikin buhun wake da nissa baba. Don Allah baba ai kokari a ɗebe miliyan biyar din nan na cikin buhun wake. Wallahi dan Sokoto buhun harawan nan na sai da ita jiya ina jin yunwa. Iya? Wallahi na sai da ita 2,500. Baba ka sai da buhun harawa? Wallahi dan Sokoto na sai da buhun harawa kana da miliyan biyar dan Sokoto kan wuce ka bamu. Dan Sokoto. Baba miliyan